Podium bukan lagi. Podium kan kan itu. Besok orang gua ke buah nanti tak bisa podium kerja. Ya kan? Wan kalau kita kalau kita masuk tak buat apa. Wan kalau ada apa kata? Sepasa. Hey. Tapi. Ada di kau di pilih. Kau di mana? Daga ambato so zai kafa sansani mai hanzari abin har ya taɓa jini. Daga ambato so zai kafa sansani mai hanzari abin har ya taɓa jini. Abin da su ɗaya kama. Ni ne ki sallama ki amsa ba gardama. Na yi gudun zama da ba yi mini gardama. Sanda da fankama da kyan bayyana an gama. So da ya zama ashe tun tuni kin gama. Yau aka zo yayi na dan na gani. Na yi da maza ina mai kwarjini. So ki tsaya gefe na ke zangani. Ai gangami a zo dan aga bai tarbiya. Ser elo malu bas. Ama. Sha'ani na so bai kyale na zauna ba, masanin shi ba zai koya hakin shi ba, haka ne ya sa ban daina kiran ki ba. So ya ci mini zo da lissafta miki, in kin bar mini rai da hidimta miki, ko da kin ki to kar ki saka sha maki, dan kallon ki zai sa ido lafiya. Merci.